kali da masu ilimi da masu imani a cikin wani na yi imanin akwai su duk lalacewa duniya ba a rasa na Allah lokacin da za a fara tunanin me ya yi fariya za a yi a shawo kan lamarin a gyara idan a cikin masu mulkin nan suke kai yanzu suna da rabo su zo mu haɗa su mu yi tunanin cewa su yadda mu ƴan ƙasar ne ƙasar da ta mu ce ba ta su bace ba zai zo ce shi mahaifinsa shine mai bangare kaza ko mahaifiyarsa ita ce bangare kaza saboda ka shine kadai ne gadan kaza duk ƙasar nan ta mu duka ce mu ƴan asalin Najeriya wanda muke jini da tsoka iyaye da kakanni a nan aka halice mu saboda haka magana ce na cewa in ma mutum ruwa biyu ne ya tsallako daga wani ko kuma yana da dual citizenship to sai mutanen wanda irin matsayi ya kamata ya tsaya ba ya zama daidai da kowane yake ba shi da makoma ba amma babu yadda za a mu zuba ido in zo in ga duk ana gani irin wani abu na shugaban jam'iyya na ga shugabanni da muka zauna da su na zo da Malam Aminu Kano na zauna da Chief Babu a Wolo to ya kasance a ce duk waɗannan mutane ba mu ji irin mummunan